Sai mu isa a yankin jihar Difa inda wata kungiya ta matasa da ke fafatakar samar da muhalli tsaftatacce ga al'umma ta gudanar da wani taro na wayar da kan jama'a dangance da matsalolin da ake fama da su a yankin jihar ta Difa da suka shafi matsalar gobara ta cikin gari da kuma ta daji. Dangance da haka wato wayar da kan da aka yi an samu tattaunawa tsakanin kungiyoyin na matasa da na diya mata da ma wato magabata na bariki da na gargajiya da suka halarci wannan taron. Daga cikin su akwai mataimaki na farko na babban magajin garin birnin Difa cewa da Malam Kalo Malam Mamadu wanda a cikin jawabin da yayi ya bayyana cewa yankin wato jihar Difa yana ɗaya daga cikin yankuna na Nijar waɗanda suka fi kowane fama da matsalar gobara. A ƙaramin misali yace a shekarar bara an yi gobara 123 a yankin jihar ta Difa, sannan a shekarar bana cikin wata uku kacal an samu gobara 66. Yace wannan abu ya kamata a ce ya ja hankalin jama'a kuma an yi kokarin ɗaukar mataki akai domin dakile shi. Dangance da haka yace su a matsayin su na gabata za su kawo goyon bayan su ga wannan kungiya ta matasa da za ta gudanar da zagaye domin wayar da kan al'umma zuwa ga yin kakkau da amfani da wuta ko kuma dukkanin abubuwan da ke iya janyo wutar daji ko kuma gobara a cikin gari. Dangance da haka a taron da aka yi waɗanda suke jami'an tsaro na 'yan kwana-kwana safin fofie sun gabatar da wata nasiha zuwa ga jama'a domin gwada musu irin yadda ake iya kashe wuta a cikin gaggawa a lokacin da ta tashi kafin ta yi karfi. Sun yi bayani dalla-dalla kuma jama'a waɗanda suka halarci wannan taro sun gamsu. A ƙarshe wakilai ita wannan kungiya ta matasa na yankin jihar Difa sun yi murna matuƙa kuma sun yi godiya ga dukkanin waɗanda suka dafa musu aka samu gudanar da wannan taro da kuma wannan wayar da kai a cikin tsanaki a cikin fahimtar juna, kuma sun yi fatan Allah maɗaukakin sarki ya kare wannan jiha tasu kuma ya sa wannan horo da aka bada ya zamanto shine zai kawo ƙarshen gobarar da ake samu a cikin birnin na Difa da kuma gewayen ta ma gabaki daya. Masu kallon mu da sauraron mu iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za mu saki saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.